Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen Nijar, to mu dai 'yan Najeriya babu abin da za mu ce da ku sai dai godiya, kuma mu ce da ku alhamdulillah. Kamar irin jita-jita abubuwan da yake ta faruwa a dan iya zango tare da Ado Gwanja, za ka ji wasu suna faɗan albarkacin bakinsu, sun kashe mutane, a'a sun yi hatsari ne, a'a su ne direban, a'a su suke jan mota, a'a adan iya zango ke jan mota ko ko Ado Gwanja ke jan mota. To alhamdulillah, adan iya zango ba shi yake jan mota ba, kuma 'yan Nijar da kanku kun faɗa adan iya zango ba shi ke jan mota ba. Sannan kuma kamar yadda kuke cewa adan iya zango a'a su suka kashe mutum, wannan kaddara ce, Allah ya riga kawo ta, mutum baya tsallake kaddaransa. Allah ya ji kan wayanda suka riga mu gidan gaskiya, ko ba haka ba? To amma dan Allah mutane ku daina ƙarin magana akan abubuwan da ya faru. Mu abin da za mu ce mu 'yan Najeriya sai dai mu ce 'yan Nijar ku yi haƙuri, gaskiya ne kun nuna mana soyayya, kuna kuma ƙaunar mu sosai sosai. Amma abubuwan da yake faruwa, a'a ka ji wannan ya ce ai Ado Gwanja shi ya kashe mutane, ko ku a'a adan iya zango shi ne direba, to duk ba haka ba ne. Adan iya zango shi ba direba ba ne, Ado Gwanja kuma shi ba shi ke jan mota ba. Direba yana nan, 'yan sandanku na Nijar sun kama su. To wannan abubuwa kamar yadda kuke magana a kai, a'a wani sai ku ji suna Allah wadai da halin adan iya zango, ko ku Allah wadai da Ado Gwanja da adan iya zango, Allah wadai halinsu, ko ku Allah wadai su. Wannan duk ba daidai ba ne. Shi dai kaddara ta riga ta faru, kaddara an ce dama ta riga fata. To Allah ya ji kan wayanda suka rasu, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare su, Allah ya sa kuma annabi ya karɓi bakoncin su. Mutanen Nijar muna daɗa baku haƙuri mu 'yan Najeriya, amma adan iya zango da Ado Gwanja kuma 'yan Nijar kun tabbatar da ba su da laifi, kuma babu wani abu da suka yi wanda za a ce su suka kashe mutane. To ku dan Allah jama'a, ku daina yaɗe-yaɗe, ko ku daina cewa wannan ya ce wannan ya ce wannan ya ce adan iya zango ya yi kisa, ko Ado Gwanja ya yi kisa. A cikinsu duk babu wanda ya yi kisa, kuma babu wanda ya kashe, don a cikinsu babu direba, kuma kun san da haka, kuma direbobin ga su nan an kama su. Kamar kai Yusuf da ka fito kana ta gaya musu maganganu kaza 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 kaza, mun ji abin da ya kawo su Nijar wasa ne, kuma har sun gabatar da wasan nasu, haka ne. To wannan abu dai Allah ya gani, ba laifinsu ba ne, kuma kaddara ce Allah ya riga da ya kawo, haka ne ko ba haka ba? To don Allah ku daɗa yin haƙuri, ku daina cewa sun yi kisa, ba su kashe kowa ba. Kuma wayancan da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, in musulmai ne su, Allah ya rahamshe su gabaki ɗaya. Allah ya sa haske, Allah kai kabari hasken, Allah ya kai haske cikin kabarinsu. Ya abin da ni zan iya cewa kenan. Amma dan Allah ku daina jita-jita, ku daina cewa wane ya ce, wance ya ce adan iya zango ya kisa, ko Ado Gwanja ya kisa. Dan Allah jama'a, ni ma daga naku D-boy na Allah, da Allah, dan annabi a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, tunda su ba su da laifi, ba su suka yi kisan nan ba. Ko da a ce ɗaya daga cikinsu ne direban, wannan abun ya faru, to kaddara ce, ita hatsari babu inda ba ta kamawa. In Allah ya tashi yi maga baki ɗayansu sai su mutu, kuma babu wanda ya fi ƙarfin mutuwa, kowa da lokacinsa. In ma da ganga aka yi, kuma balle ma ba da ganga aka yi ba, kuma ba su suke jan mota wannan ba. Ni dai abin da zan ce da mutanen Nijar, dan Allah ku yi haƙuri, kuma ku ƙara wa zuciyanku ƙarfin haƙuri, don darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu kurakuransu. Sannan kuma adan iya zango da Ado Gwanja sun fito sun yi magana, kuma kuna gani 'yan jaridan ku na Nijar sun fito sun yi magana akan adan iya zango da Ado Gwanja ba su suka yi kisa ba, tunda har direba yana hannu, kuma mota yana hannu. Ku daina kawowa wai wannan hatsarin, ko da a Najeriya ne dan Nijar wannan abun ya faru da shi, babu abun da za a yi mai, kaddara ce ta riga ya fata. Saboda haka Allah ya ji kansu, mu iya abin da za mu ci. Amma adan iya zango a daina musu kazafi da Allah wai sun yi kisa, ko kaza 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 da shi da Ado Gwanja, wannan duk ba gaskiya bane. Dan Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Allah ya ji kansu, kuma Allah ya musu rahama, Allah ya sa mutuwa ta zo hutu ne.
su ma kaddaran bata zo kansu bane, da ta zo kansu a daidai lokacin da aka yi azan din nan sai dai kaga an ce su ma sun tafi. To da sun tafi ga baki ɗayan su kuma me za ku ci? To amma su ma lokacin mutuwan su ne bai ba, ai ba sai tsallake lokacin su ba. Saboda haka iyayen wayanda da yan uwan wayanda suka mutu da kuma danginsu da zuriyansu ga baki ɗaya, da Allah ƙara musu ƙarfin haƙuri a cikin zukatansu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa mutuwa rahmat. Saboda haka mun gode.